sai mai gidana ya ce yaro na me ya faru, baba ba gaddama, mu fa ba 'ya'yanka ba ne, ba gaddama, tashi mu tafi. Sai mai gidana ya ce to ya ji. Sai mutum ɗaya ya rufe fuskan shi, amma su sauran su biyar suka shigo falona da torchlight da bindiga da adda. Sai mai gidana ya bi su, da ya zo daidai bakin kofa sai ya juya baya sai ya kira sunana, sai ya ce za su tafi da ni, za su je su kashe ni. Na ce ba za su kashe ka ba. Sai suka fito sai ɗaya ya rike ni sai ya ce shiga ɗaki mijinki ki ba mu kuɗi. Na ce mijina ya yi ritaya da dadewa biye da kuɗi. Suka jawo ni falo suka rike mijina suka ce hajiya zo ki je ki bude mana gate. Na ce sai mai gidana na ce musu gate din a bude yake. Baba ne da kai shi ya bude musu babban gate din, suka ja shi. Mai gida na yi fitsari a jiki, yana tsaye suna jan shi gaba akuya, ko takalmi ba su ban shi ya sa ba a kula a kan shi kuma. Bai ma da lafiya, ya yi kwana 5 bai da lafiya kafin wani abu ya zo ya faru. Haka suka jamo miji suka tafi da shi, na dinga ihu a gidan nan. Da ɗaya zai tafi sai ya kama mu jika na, sai na ce don Allah da annabi ka sake mu ita. Sai ya sake mu ita sai ya ture ni baya sai ya jawo kofa na ya rufe. Lokacin sun riga sun tafi da baba. Na koma ciki ɗaki na dinga ihu lokacin karfe 9:12. Daidai lokacin da suka shigo ɗakin mu karfe 9 ne, saboda da na yi sallah na yi wanka kwanciya nike yi. Na shiga ɗaki na kwanta, suka ɗauka mun miji tun daga ranar na. Washe garin arantu suka kira suka ce za ba su miliyan 100. Muka ce to ina za mu samu wannan kuɗi, muna ta roƙe su muna ta lallashin su tun ranar nan. Su da kayansu suka dawo kasa suka ce to tun da sun mun nuna ba mu da kuɗi mu ba su miliyan 15. Muka ce ba mu da shi. Nawa kuke da shi? Muka ce to a lokacin ma ba mu ma da shi. Muka ce miliyan 5 muke da shi. Suka ce to miliyan 5 din a sai musu Infinix mai waya guda 5 da Tecno guda 4 wanda mata suke rike. Haka muka je muka nemi bashi da kome da fi sabilillahi da ake ba mu, aka kai musu miliyan 5, aka kai musu waya guda 5, ƙanana guda 3, manya guda 2 da kati recharge card 200,000. Haka kai musu kuma da aka kai su karba kudin kuma ba su sallame shi ba. Yau kwana 14 kenan da aka kai musu.